Salam. Ya kamata ka miki roƙo. Ya kake ta mammatsawa? Kake da mai baka. Ya kake afkan man ba dan su. Ai tsorata ni kike wallahi. Oh god. Haba ina. Ni ce fa. Stop moving further. Ana san ke ce din da ya bata. To ka daina gudu na. Ina zaki je mai musu? Anyway, kafin tafi akwai sakon da nake so in baka. Wani irin sako? Saurin me kake yi? Imran, ina so ka sa wa ranka baka taba sanin wata Maimunatu ba. Ina so ka kaddara cewa alaka bata taba shiga tsakaninka da wata Maimunatu ba. Saboda dukkan abin da ya faru, it's a plan, a tsare take. An yi ni dan a yaudare ka kawai. To kuma, thank God, an yaudare ka, everything went successful. Don't worry. Ban fahimce ki ba Maimunatu. Poor chip. Kai hakuri, ba laifina bane. Komai da ya faru, an yi shi ne dan a tabbata